wallahi abinda zan kwanta karfe 6 karfe 11 da tayi in na tashi na gama bacci wallahi Allah amma a ita kwanaki nutsuwa ita nutsuwa Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Kamar da ku sani dai yau mun kawo muku ci gaban mutumin wanda ya zagi mahaifiyarsa ko in ce ya zagi iyayensa. Yau mun kawo muku bidiyon da aka yi da shi yanda ya nemi yafiya kuma yanda aka samu maslaha tsakaninsa da mahaifiyarsa. Misali ku biyo mu domin jin yadda ta kasance tsakanin shi wannan mutumin wanda ya zagi mahaifansa domin wani sabani da suka samu. Kana manta da Allah idan wannan shine zuwanka ko zuwanki na farko to da Allah ci gaba da danna mana subscribe sannan a danna mana alamar ƙararrawa. Hakan shine zai ba mu damar sanar da ku ko sanar da ke da zarar mun ɗora sabbin videos din mu. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu. Sannan kuma kada a manta da Allah ku tsaya ku kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ku ga yadda abin ya kasance. Mun gode, mun gode. Akwai alhakin wasu da aka ɗauka wanda alhalin ba haƙƙinsu ba ne, ba muhallin da a jingina musu magana ba ne, amma aka jingina musu aka ɓata su da niyyar cewa an turo ne a ɓata aƙida kaza ga wayanda suka sanya kaza ga wayanda suka sanya kaza. Bai dace ba yawwa. Saboda haka da Allah a yi ƙoƙari idan yana kusa ko kuma idan wani wanda yake kusa da shi ya ji, yana da kyau da Allah isan mashi da wannan saƙon. Akwai wanda suke da buƙatar yayi hakan shi kanshi. Malam MH barka da zuwa, Malam Musa Sheikh barka da zuwa. Allah ya saka muku da alkhairi. Malam Musa bismillah. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Nagode. wa alaikum warahmatullahi Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Malam Nasidi da ragowar yan uwa da suke gidan nan mai albarka ina muku fatan alkhairi da sallama irin ta addinin musulunci da fatan Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana zunubanmu kuma Allah ya riko da hannayenmu. Na farko abin da zan ƙara jan hankalinmu a kai musamman kai ya salam shine ga kuskuren da kai da ka tuba zuwa ga Allah, irin Allah yanda Allah ya aiko jama'a kala-kala wanda baka taba tunanin zaka haɗu da su ba, suke zuwa suke karfafa maka gwiwa, suke gaya maka kalmomi masu daɗi wanda ka wanke dukkanin abubuwan da ka yi a baya da kyawawan ayyukan da za ka yi a nan gaba. Ba na so sai na ta maimaita abubuwan da suka faru a baya, so amma ni mamakin da na yi na yanda na ga wasu suna nema su canza asalin abin da ya faru zuwa ga son zuciyarsu da son ransu. Abin da ka yi ba shi da alaƙa da ɗariƙa ko izala. Abin da kai ba shi da alaƙa da dukkanin tafiyar wata ɗariƙa wato wata matafiya ta daban. Kayi abu ne a karan kanka, amma wasu suna nema su mayar da abin zuwa ga wani abu na daban. Ka yi tuba ba don mutane ka tuba ba, don Allah ka tuba. Ka fahimta ko? Allah ka sabawa don nan duk gabaki ɗayan mu idan ka ɗauke mahaifiyarka babu wanda ka sabawa. Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ka sabawa, kuma shi ya halicce ka, kuma shi yake da iko a kanka. Saboda haka na farko ka nemi yardar Allah, kar ka nemi yardar mutane. Mutum duk abin da zai faɗa a kanka in ya dace da daidai alhamdulillah, in yayi maka sharri ya maka kage ya maka kazafi ko ya zage ka ko ma mai mutum yayi, wannan a littafinsa za a rubuta masa. Amma kai dai ka tabbata duk abin da za ka yi tsakaninka da Allah lahiya limini. Duk cikinmu Insha Allah rabbi. ka fahimta ko duk ko Wallahi. bayan haƙƙin Allah a kanka sai haƙƙin manzon Allah a kanka sai haƙƙin mahaifiyarka Wannan haka yake. Wannan haka yake. da mahaifinka, iyayen nan naka guda biyu waɗanda Allah ya ɗora maka haƙƙi a kansu, to waɗannan guda hudu wato mutum hudu ne. Iyayenka a Allah da kanshi, sai manzon Allah, sai iyayenka, sai idan Allah ya baka iyali su ma haƙƙi ne akan ka kula da su.
amma banda su babu haƙƙin kowa a kanka. Saboda haka ka gyara tsakaninka da Allah, ka gyara tsakaninka da manzon Allah, ka gyara tsakaninka da mahaifiyarka. 'Yan ɗariƙunka abinda za su yi faɗa ka yi haƙuri, abinda wasu za su kafe ka su zage ka kada ya tunzura ka. Tunda har kai ka yadda kai masoyin manzon Allah ne, to wato ita soyayyar manzon Allah ba a baki bane. Aikinka ne yake danganta ka cewa kai masoyin manzon Allah ne. Duk abin da za a zage ka ko a cutar da kai an yi wa manzon Allah sama da wannan kuma ya yi haƙuri. Ka fahimta ko? Kana da siffa ta wato saurin fushi da faɗa. To yanzu da aka gaya maka manzon Allah mai taushin hali ne, mai taushin mu'amala, sai ka siffanta da siffofi na manzon Allah sai ka zama masoyin manzon Allah. Insha Allah rabbi, insha Allah. Manzon Allah an cutar da shi yayi haƙuri, yayi afuwa, ya yafe. Saboda haka duk wanda zai wani bidiyo ta yanda idan ka gyara rayuwarka da addininka da ibadarka da mu'amalarka sai kaga kai ma Allah subhanahu wata'ala ya zo ya yi maka wani gaman katar a nan gaba. Mutane da dama za su zage ka, za su ce kai ba za ka taɓa dacewa da alkhairi ba, kai ba za ka yi kaza ba. Alkhairin a hannun Allah yake ba a hannunsu yake ba, kuma alkhairin a gurin Allah kai ɗin za ka nema. Ka fahimta ko? Saboda haka ka nemi Allah subhanahu wata'ala ya yafe maka, babu dare babu rana. Wallahi akan haka nake, wallahi akan Allah haka yana nake. cewa yawa ga dadi yuni nan ka ɗauko shi. Saboda haka karka damu da zargin mai zargi. Ka gyara tsakaninka da Allah, ka gyara tsakaninka da mahaifiyarka. Wallahi a yanzu baka da wani arziki da ya rage maka a raye a ban ƙasa sama da mahaifiyarka. Tabbas wannan haka yake. Ka fahimta ko? Duk wani da kake ji yana da girma ko kana ƙaunarsa ko kana tunanin wani alkhairi daga gare shi, wallahi bai taka farcen mahaifiyarka ba. Sau da dama mutanen da suke da cikakken hankali suka san ya kamata, zaka ga ko bukata suke da ita sukan zuwa su yi wa iyayensu wata kyauta da za ta saka musu farin ciki, su ce masa mama na ina da kaza da kaza da nake so ki min addu'a Allah ya tabbatar mun. Wallahi sai kaga Allah ya tabbatar musu da ita. Na'am. Ka fahimta ko? Babu addu'ar wanda take tasiri kamar yankan wuka kamar addu'ar mahaifiya. Ka fahimta ko? Saboda haka duk abin da wani zai faɗa a kanka, duk abin da zaka ji da wanda zaka gani ka toshe kunnen kai, ka gyara kawai tsakaninka da Allah, ka gyara tsakaninka da mahaifiyarka. Wannan kawai shine. Ka fahimta ko? Kada kai fushi, kada kai faɗa, kada kai zagi. In an zage ka an zagi manzon Allah. In an cutar da kai an cutar da manzon Allah. In an maka kage an maka kazafi an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wannan, kuma manzon Allah ya haƙuri ya jure, sai ya zama na cewa Allah subhanahu wa ta'ala da kansa yana cewa inna Allah ma'as sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Ka fahimta ko? Sannan manzon Allah idan ka cutar da shi, manzon Allah ya samu dama a kanka, shi baya rama cuta da cuta sai dai yawa mutum alkhairi. Ka fahimta ko? Saboda haka dukkanin mutanen da ka samu matsaloli da su ka gyara alaƙarka da su. Ka fahimta ko? Mutanen da su kuma suke maka jafa'i, suke maka kaza, ka kautar da kai zuwa gare su. An yi wa manzon Allah wanda ya fi wannan, kuma ya yi haƙuri. Wannan kyakkyawar ɗabi'ar tasa ita ce ta sa mutane suka ringa shiga musulunci jama'a. Bari in baka wani ɗan misali kaɗan yadda za ka gane ma wai wane ne manzon Allah, yaya girman afuwar manzon Allah take, ya kuma wato girman manzon Allah yake a gurin Allah. Ina so ka nutsu sosai ka ɗauki darasin da yake cikin wannan ayar da zan gaya maka. A cikin yakin Uhud da aka fita, ka gane yakin Uhud da aka fita, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora wasu sahabbai su 60 ko kusa da haka a wani ɓangare na dutsen Uhud ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Jubair. Sai manzon Allah yake ce musu, ko kun ga mun yi nasara ko an yi nasara a kanmu, kada ku sauko daga nan, saboda ƙwararru ne ta ɓangaren harbi da kibiya. Inda manzon Allah ya ɗora su za a iya shigowa musulmi ta baya, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya shi da sahabbansa. Saboda haka a karon farko da aka fara gwabza yaƙi,
sai Allah subhanahu wata'ala ya bawa al'ummar musulmi sa'a, saboda da su kafiran Makka suka tashi fitowa sai suka fito kwansu da kwarkwatarsu da dukkanin dukiyarsu saboda su zo su yi ramuwar gayya abin da aka yi musu a yakin Badar. Kana fahimta ta ko? Da aka fara yaki sai Allah ya bawa musulmi sa'a, sai suka ringa wato korar kafirai, aka kashe wasu daga cikin kafirai, sai suka ringa yadda dukiyoyinsu suna guduwa. Sai waɗannan na kan dutse da manzon Allah ya ajiye sai suka ringa alganimatul ganima, ganima. Saboda haka sai suka sauka daga kan wannan dutsen. Ashe daga gefe ɗaya Khalid bin Walid bai musulunta ba, yana da zaratan wasu mayaka. Waɗannan na kan dutsen ne suka hana shi ya shigo wa musulmi ta baya. Saboda haka Khalid bin Walid da ya ga waɗannan da yawa sun sauka daga kan dutsen sai suka zo suka kashe Abdullahi bin Jubair da 'yan mutanen da suka rage tare da shi. Sai ya zama na cewa yaƙi ya dawo wa musulmi sabo. Wani musulmin ma sai ya kashe wani musulmin bai sani ba. Aka ji wa manzon Allah ciwo, aka karya masa haƙori, aka kashe kusan mutum 70 daga cikin musulmi. Saboda girman manzon Allah a gurin Allah sai Allah yake haƙurƙurtar da manzon Allah. Sai Allah yake ce mishi fa bima rahmatun min Allah linta lahum walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Allah yake cewa manzon Allah ai saboda rahamar Allah gare ka kake tausaya musu ya Rasulullah. Ya Allah yake ce masa da ka kasance mai kaushin hali, mai kaushin mu'amala, to da tuni wannan sahabban sun tarwatse daga gare ka. Wannan me zai nuna maka cewar manzon Allah mai taushin hali ne, mai taushin mu'amala. To idan kana son manzon Allah da gaske, kai ma ya salam ka kasance mai taushin hali, mai taushin mu'amala. Ka fahimta ko? Insha Allah rabbi. Ka kasance mai taushin hali, mai taushin mu'amala. Saboda kuma Allah ya ƙara nuna mana wani darasi a cikin wannan ayar. Sahabban nan ba saba wa manzon Allah suka yi ba? Na'am. Ai duk wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ai Allah ya saba wa. Ka fahimta ko? Sai Allah ya ce to kai din ya Rasulullahi kai musu afwa, ka yafe musu. Saboda haka kai ma ya salam ka zama mai yafiya. Idan har Allah zai gaya wa manzon Allah cewar ka yafe idan an maka kuskure, an maka laifi, to kai ma ya salam ka yafe kai afuwa idan an maka laifi. Sai Allah yake ce mishi wastaghfir lahum, kuma ka roki Allah ya yafe musu. Kaga idan har za a yi maka abu ka yafe, ka nemi Allah ya yafe wa mutum, ba ka babu yin fada da mutum, babu kai babu jin haushin wani dan ya maka wani abu. Sannan Allah ya ce idan aka tashi yin wani abu na al'amari kuma ka yi shawara da su. Shi yasa da Allah ya tashi yaban manzon Allah, yaban da bai yi wa wani daga cikin bayinsa ba, sai ce lallai kai ya Rasulullah kana kan kyawawan ɗabi'u wa innaka la'ala khulqin azim. Lallai kai ya Rasulullah kana kan kyawawan ɗabi'u. Manzon Allah shi yafi kowa kyawawan ɗabi'u. Saboda haka ya sallam a matsayinka na masoyin manzon Allah, ka san cewar ka yi shaye-shaye wannan baya daga cikin kyawawan ɗabi'u, ka yi zagi baya daga cikin kyawawan ɗabi'u. Wannan haka yake. Anas bin Malik ya ce shekara 10 yanayi wa manzon Allah houseboy, manzon Allah bai taɓa ce masa dan me kai kaza ba ko dan me ba kai kaza ba. Nana Aisha ta ce manzon Allah bai taɓa dukan mata ba. Bai taɓa duka ba manzon Allah, ko ya daki wani ko ya zagi wani manzon Allah bai taɓa yi ba. Saboda haka ya salam ka sani idan wani ya yi maka bidiyo ya kafe ka ya zage ka, ka kalle shi ka wuce. Insha Allah. In ka wuce kai haƙuri kai afuwa, sai kai ma Allah ya ci gaba da saka wa rayuwarka albarka. Wata ɗabi'a ce wadda ba ka da ita a da, yanzu kake ƙoƙarin ka ɗabi'antu da wannan, to sai ka yi haƙuri, sai ka yi juriya. Insha Allah. Ka fahimta ko? Ka duba mutanen da Allah subhanahu wata'ala ya haɗa ka ta wannan ƙadiyar abin da ya faru. To wallahi Allah ne yake son ka, shi yasa wannan abin ya faru don kar ka mutu ka je ka tarar da Allah a lokacin da kake cikin rashin jinka. Ka fahimta ko? An maka ka yafe,
ka gyara tsakaninka da mahaifiyarka. Kullum in tunda ba ta ƙasar ka kira ta, ka gaishe ta, ka nemi yafiyarta. Idan kana da wani abu na kyautatawa da za ka yi mata kai mata, ita ce kaɗai gatanka da ya rage maka a duniyan nan. Insha Allah rabbi, akan haka nake wallahi. A lokacin da ka ɗauko za ka yi wani abu, musamman nasihar da ta maka na ƙarshe kuma kai mata alƙawari, to yana nan rubuce a cikin littafin ka yi wa Allah alƙawarin ba za ka ƙara shaye-shaye ba. Idan ba ka so Allah ya ɗauke ka a matsayin mutumin banza, to ka girmama alƙawarin da kai wa Allah, ka girmama alƙawarin da kai wa mahaifiyarka. Ka duba ƙwayar idona ko a yanzu a kwanaki uku nan za ka iya ganin alama. A da idona ba haka yake ba, ka je ka duba bidiyoyin da na yi a baya, wallahi da idona ba haka yake ba. To amma daga lokacin zuwa yanzu ni kaina na fara jin lumfashi na ma ya fara canzawa, yadda nake lumfashi a cikin daɗi da kuma yadda nake kwanciya, wallahi Allah a tsakanin kwanakin nan ina samun bacci. Amma wallahi kafin lokacin na kai kusan shekara 3 ko 4 wallahi ba na bacci da daddare. Wallahi kana ji ko ya salam? Kana ji ko? Har karfe 6 na ransa da Allah. Wallahi dan kwanta karfe 6 karfe 11 da tayi in na tashi na gama bacci. Wallahi Allah. Amma ita nutsuwa ta zuciya da nutsuwa ta ruhi ana samun ta ne akan bin Allah. Kuɗi baya kawo nutsuwa, shaye-shaye baya kawo nutsuwa, neman mata baya kawo nutsuwa, duk wani abu da ka sani na rayuwar duniya baya kawo nutsuwa. Ala bi zikrillahi tatma'innal qulub. Da ambatan Allah ne kuma zukata suke samun nutsuwa. Sannan shawara ta da kai ta ƙarshe shine ka koma makaranta ka nemi ilimin addini. Insha Allah rabbi. Ka koma makaranta gurin malamin da kake kyautata masa zaton yana da tsoron Allah, ka nemi ilimin addini. Ka gane ko? Kai ilimi na hadisan manzon Allah da ilimi na alkur'ani. Ka fahimta ko? Ka je ka yi ilimi sosai, a nan ne za ka ƙara samun wadatar zuci da nutsuwa. Duk abin da yake damun kama a lokacin insha Allah zai barka. Insha Allah. Allah subhanahu wata'ala ya wa rayuwarka albarka. Amin ya rabbi alamin. Allah ya yafe maka kusakuranka, mu ma Allah ya yafe mana kusakuranmu. Ubangiji Allah, dukkanin lokacin da ka nufaci yin wani abu wanda Allah bai yarda da shi ba, Allah ya hane ka. Amin ya rabbi. Allah subhanahu wata'ala ya yi riko da hannayen kai inda ka daina shaye-shaye, ka nemi taimakon Allah akai. Kana so ka zama mutumin kirki, ka nemi taimakon Allah akai. Ka ringa tashi da daddare, kana sallar dare, kana roƙon Allah, Allah ya tafiyar da rayuwarka cikin alkhairi. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Na ga ƴan uwa suna so su yi magana, bari ba da dama insha Allah ga dadi na mai. Dadi kafin komai da farko wallahi tun jiya nake so. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Amma a yanzu ina fara bada haƙuri, ina ƙara bada Allah ya huci zuciya oga dadi akan rashin da'a da rashin tarbiyya da aka ya fito daga baki na, amma na haɗa da ku dadi, ina baka haƙuri, ina baka haƙuri, ayi haƙuri da Malam MH, dala zan maka magana ne, magana ta kasa. Na'am. Assalamu alaikum. Ka ji ko Malam MH? Nasiri barka dai. Malam Muhammad ba da mu insha Allah. Kuwa barkan ku dai. Wa barkanmu da alhamdulillah masha Allah. Malam Musa Al-Misri ne yake magana. Na farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan na biyu muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan inda muka yi kusakurai Allah ya fe mana, Allah ya nuna mana dukkan inda kuskure take don mu gani mu gyara. Yana daga cikin abin da wallahi na gani shekaran jiya ranar da kuka hau live Dadi Yuni, wallahi batun da nake ina ganin bidiyon shi ban taba bibiya ba, amma ranar da na ga bidiyon inviting din Aminu J Town da Dadi Yuni da su wato Garba, har kuka sai da na yi saboda murna da farin ciki. Wanda lokacin ban taba tsammanin akwai wani abin da zai iya biyo wa ɗan adam a ce a social media an samu wasu wanda za su haɗa ƙafa don su ga sun sasanta wani da iyayen shi. Wannan abin ranar ba ƙaramin daɗi na ji ba. Wayannan mutane da suka haɗa wannan abin Allah ya saka musu da gidan aljanna, Allah ya albarkaci zuri'arsu.
sannan kuma Allah ya yafe musu kusakuransu. Abubuwa da suke yi na laifi tsakaninsu da Allah, wanda suka sani da wanda ba su sani ba, Allah ya yafe musu. Wallahi daga ranan ina gani Dadi Yuni Garba Mai Dawa zuwa Aminu J Town, wallahi na yi addu'a da fatan alkhairi a kansu. Abin da nake so ka sani na Sidi shine, a rayuwa kowane mutum akwai abin da Allah ya faɗa. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat.